wai mace ɗan musulma ta zo tana cewa ita bata ma ga amfanin aure ba, bata ga amfanin aure ba in ban da bautar da mace. To waye bautar da ita? In bautar wanne waye bautar da ita? In bautar namiji ne haka ta ce ko? To ku zo mu je gidan annabin Allah mu ji me za ta ce a gidan. Mu tafi gidan annabin Allah da ita. Nana Fatima radiyallahu anha. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace Nana Fatima da kuke gani tsoka ne daga jikina. Yasurruha ma yasurruni. Duk wanda ya faranta ran Nana Fatima ne ya faranta ma. Duk wanda ya bakanta ranta raina ya bakanta, ku sani. A shimfiɗan mutuwarsa sallallahu alaihi wasallam da ta ga halin da yake ciki hankalinta ya tashi, bai iya magana ya mata ishara ta zo, muryar shi ma bai iya ɗaga saboda tsananin jinya. Ya faɗa mata magana a kunni sai aka ga ta fashe da kuka. Da ta koma ya ga hankalinta ya tashi, kukan yayi yawa, ya ƙara isara ta zo, ya ƙara faɗa mata magana, aka ga ta fara murna tana dariya. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce da ita, dan Allah me yace miki? Ta ce la, sirrinsa ba zai fita a baki na ba. Bayan ya rasu Nana Aisha ta dawo ta ce dan Allah me yace miki? Kar ya zamto na alkhairi ne su uce mana. Ta ce al'ana fa na'am, yanzu na iya gaya muku cewa farko da ya sa ni kuka cewa ya ciwon nan ba na tashi ba. Na biyu ce min yayi ni ne na farko da zan biyo shi gidan aljanna, da nassin hadisi yar aljanna ce. Ta zo wata rana, sayyidina Ali mutum ne mai jama'a, mai son taimakon jama'a, ana girki a gidansa yana ciyarwa, aiki ya mata yawa. Dokin da sayyidina Ali yake hawa ya je yaki, ita take masa ciyawa ta bashi abinci. Dokin da yake hawa ita take bashi abinci. Ta ce mishi, kai min izini in je wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ji kamar an ce akwai bayi a gidan nan, in samu ko yarinya ne mai taya ni aiki. Sai na Ali ya tausaya mata, ya ce ki je. Da ta je taras annabi sallallahu alaihi wasallam baya nan, ya fita, abubuwa sun masa yawa. Sai ta gaya mana na Aisha radiyallahu anha cewa dan Allah akwai yarinya gidan nan baiwa a taimaka min da ita, girki yayi yawa, da na sauke tukunya da anjima na daura ba hutu. Da na Aisha annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo, ta ce ga sakon na Fatima, ko za a duba mata, ko za a duba mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce mana na Aisha komai ba, sai tashi ya wuce gidan. Sayyidina Ali kaninsa ne, ita kuma diyarsa ce. Afwan, haka ne? Haka ne. Ya tafi gidan. Ta ce annabi sallallahu alaihi wasallam da kafansa mai albarka sai da ya taka shimfiɗan mu, sai da naji sanyin kafansa a kirjina. Yana zuwa ya ce ke ce kika ce a baki baiwa da kaza da kaza da kaza? Ta ce kwarai, ga dalilin gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa na zo in samu sararawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai baiwar ba babu ba. Ya ce ya kena na Fatima, in kin zo bacci ki ce subhanallah sau 33, alhamdulillah sau 33, Allahu akbar sau 34, ba 100 kenan ba? Ya ce ya fi bai wanda zan baki. Wallahi haka annabi ya koma bai bata baiwan ba. Wannan abin da kike ce ma bauta, ke da baki san darajar Allah da manzonsa ba, to ga diyar annabi tana yi. Shin ubanki ya kai annabi ne kaman ubanta? Mijinta ya kai sayyidina Aliyu ne? Ke da ma baki da mijin sai mummunan zato a kanki da bakar shaida, da bakar shaida. Yau da zaki mutu ba wani mutumin kirkin da zai kyautata miki zato. In aka bi tarihin abin da kika yada a kafan sadarwa, wallahi sai dai ai shiru ko a ce Allah jikan musulmi, iyaka abin da za a yi kenan. Amma ba mai son gyara a duniyan nan, mutumin kirki, bawan Allah, mai ma Allah sujada, mai son abauta ma Allah, da zai kalli history rayuwanki, yayi sha'awar rayuwanki ko ya miki fata alkhairi, sai dan kaunar rahama ga musulmi. Amma wallahi ba wanda zai kyautata miki zato, kin lalata rayuwarki. Kuma duk matan da suke irin wannan su sani da Allah suke fada. Kuma ko da kuke jin su kuke ganin su, wallahi in kuka dauki wahayin su kun halaka kanku. Wallahi tallahi kuka dauki irin wannan zigan, wallahi kun cuci kanku. Kun cuci kanku, gaya muku gaskiya.
waɗannan matan ku fita harkansu, ba irin matan da Allah da manzansa suke alfahari da su bane, ba irin su bane, ba irin ku bane, ba hanyar ku ɗaya ba.